Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aliyu Abubakar Barde ɗan Gwoza. Dama ni ba komai bane na fitar da ni duk a lokacin da ka ga na yi posting kuma ni na yi magana ciki ko na bidiyo, sai da an yi iya wani abun da ya kai dai a ce na fito na yi magana akai, ko da ya ce ya kamata an yi magana akai. Wannan bidiyon da na ɗaura, ko in ce zan ɗaura, ku dube shi mai kyau, ku samu ku kalle shi ku gani. Wannan ajiya kenan aka zo aka fara kakkamin mashinan mutane a cikin dare, aka kama mashina da yawa, har hakan ya sa sun kwana har zuwa safin nan suka kara kamin mashin, kamin suka kwashe. Wani kamu sun kama, na bari sun bari wa mutane. Hakan ne ya sa gayun Lagos yanzu hakan tunanin sun ce to ifa turin ya kai ga bango, ba za su yarda ba. Hakan yanzu wannan bidiyo za ku duba a ciki, gashi kuna gani da samarai da kuma 'yan sanda suna rikici akan wannan lamarin. To a hakan nan gaskiya fa jama'a, idan har an ce za a ringa barin wannan abun haka ake yin shi, to wallahi nan gaba fa za a yi nadama. Saboda yanzu wa'annan idan da za su rikitar da garin Lagos a yau din idan sun ga dama sai sun rikitar. Yanzu a wannan wuri DPO guda nawa sun kai 4 ko 5, amma ko wanda ya sai dakatar da su abin da suke yi, babu wanda zai iya, saboda sun fi karfin hukuma a halin yanzu da suke su da yawa suke, hukuma kuma kaɗan suke, ko da yawan hukuma ba za su iya ja da su ba. Wassalam, ya kamata a